lokacin da muka yi shawara za mu bi Asiwaju, ni ban shiri da shi, muna faɗa. Amma Professor Akintola ya zo da shugabanninsu daga Lagos, suka ce ga tunaninsu suna so idan mulki ya dawo kudu, tunda mun tsaya mun ce mulki ya dawo kudu, sun ji daɗin haka. Su Yarabawa na Southwest suna da matsala. Musulminsu in ya fito zai nemi shugabanci sai a ce ba dama ya nema domin ba zai ci zaɓe ba. Ba zai ci zaɓe ba don dole sai Kirista daga Southwest ne zai iya fitowa ya nemi shugabancin Najeriya don a ɗauki musulmi daga Arewa ya zama Vice President. Suka ce tun Abiola ba a sake yi ba. Suna son haka. Na ce to ku je ku kawo mana wanda za mu bi. Ya ce Asiwaju, na ce ba ma shiri da shi. Ya ce ku shirya don addinin musulunci. Na ce za mu shirya. To muka fito aka yi haka, Asiwaju ya samu tiket ɗin. Kuma da ya samu mun san ba yadda zai yi. Babu yadda zai yi in ya samu tiket dole ya ɗauki musulmi mataimakinsa. In ba haka ba zai ci zaɓe ba. Kamar yadda na ce siyasa sai ka tsaya kayan lissafinka, ba wani maganan tunanin haka. To Allah subhanahu wata'ala ya ga zuciyarmu, kuma wallahi mu da muka tsaya muka yi haka, wallahi ba don kanmu muka yi ba. Ni dai na san ni da gwamnan Zamfara Bello Matawalle ba don muna son wani abu muka yi ba. Ƙila sauran suna son wani abu, amma wallahi ni da Bello Matawalle mun ce kawai a yi haka don a yi maganin wannan matsalan na addini. Sannan musulmin Southwest su ma mu ba su sense of belonging, su shugabancin nan. To Allah, duk da taron dangin da aka yi, duk da addini da aka yi amfani da shi, Allah ya ba Asiwaju nasara. Abinda muka samu muka yi a Kaduna yanzu an yi shi a ƙasa gaba ɗaya. Babu wani makaryaci da zai zo ya ce, zai fito ya ce shi zai yi siyasa na Kiristanci ya ci zaɓe. Peter Obi ya yi ga inda yake. An yi maganin wannan, dole suka yi shuru. Tun da Asiwaju ya ci zaɓe kan tsit. To da haka ne za a samu zaman lafiya a ƙasar nan. To shi ma ka gani aka sake aka ƙara sai komi sai ya. Wallahi abinda muka yi kenan. Kuma ni da wasu daga cikinmu mu a ganinmu mun gama aikin. Asiwaju ya ci zaɓe mun gama aiki. Roƙon da muke muku shine a yi masa addu'a. Ya samu mutane na kirki ya aiki da su. Duk maganganun da ake mukami wannan ko wannan a bani wannan ko wannan, addu'a na ɗaya ne. Allah ya mana zaɓin alheri. Kuma a taimake mu da wannan addu'a. Ni ba na son wani mukami. Abinda zan so in koma, in huta, in gama karatuna. Sannan yadda uba ya ta ‘yan buga-buga ya tara kudi, ni ina kallon shi, ni ma in ɗan samu nawa. Ko ba haka ba? To amma Allah ya zaɓin alheri. Idan Asiwaju ya neme ni ya ce mu yi aiki tare, kuma na ga cewa aikin zai taimake shi, zai taimaki ƙasa, ba zan ƙi ba. Amma ni ban iya neman aiki ba. Tun da na gama NYC na nemi aiki sau ɗaya a rayuwa na, ban taɓa neman aiki ba. Sai dai aikin ya neme ni. Saboda haka Allah ya mana zaɓin alheri. Na gode da aka yi min wannan walima. Ina fata in Allah ya ba mu rai da lafiya, shekara 8 masu zuwa za mu zo nan, shi ma distinguished senator Obasani shi ma a masa nashi waliman na karewa lafiya.